اي زوران اويكا وين الله كرم انت اللوحة ka jaro no ba da Allah bamban nan tana sauka hello hello ya gai kana ina ni ina garage to ka zo makaranta yanzu ne ina jira kamar yanzu me yake faruwa ne me ya gai lafiya ka zo mana to ga ni nan zuwa aikin banza kawai za ka zo ka sani wannan yarinyar ya akai ne na ta wani kolono kuma ma wani fada fada karin jin Okay, ne gani. Wa ka kwace waya? Ki dallaye mun shiru. Kudani da ka bakin laragon nan ba ni ba mu sama zubi gabanya. Ibrahim din makarantar nan da ka kwace masa waya, me yasa ka kwace mai? Ibrahim. Ibrahim. Wana Ibrahim ni kwacen waya nake ne. Ko kike yadda da ni bari yanzu gane kike ina kwacen waya bai isan kwace waya ko ci wanda kwace waya bai san waya kwace mai waya ba zai fi cin da kwace waya ban kwace mai ki roki turu ko ki turu waya ko ni ba san me nake ki je ki tambaye shi shi waya kwace ne ba wanda business inda nake ne da zan je kwacen waya ko in shi ma hukaci ne ke ma ma hukaci ya ce da zaki ce na kwace waya kai ne ka kwace saboda duka abin da ya fada ya fada kai ne ka kwace masa waya Okay, dan abin da kika kira ni kenan. Na gudo na yi wani kwacen wa. Banda business din da nake ne wulakantacce ne da zan da ina karɓar waya a bakin nan. To ban san dan abin da kika kira ni kenan ba idan da dan na san dan abin da kika kira ni kenan na yi wani kwacen waya. In na zo Allah ya tsine mu. Kuma ni ma hukaci ne da za a ringa kwacen waya ko banda business din da nake yi. Banza kawai. Wallahi tallahi ni ne nan zuwa. Wani gado na zo in goga miki a dan. Saboda wani dan matsala ce take faruwa wanda ba ta wuce ɗaya zuwa biyu ba dan tila miki ne ba. Shi ne in ba da kuma ina son da Allah da mu dan. Za mu tattauna ne akan wasu mahimman wasu ɗan matsaloli da suke faruwa da mu wuce ɗaya zuwa biyu. Damuwa mu samu guri sai mu zauna ko okay yawa ina jin ka bawa yawa kin gane je Zainab a daren jiya da neman dula ta sai na je zan yi kasa sai na haɗu da wasu makabeli wasu yanyanoni suke so su yi makabeli dina kin gane to kawai dai wayewar garin jiya kin gane kawai sai Aisha ta kolo ni bayan na je gareji
ina zuwa ga ina daga wayar sai nake ga mata cewa kana ina abai take ce mun kana ina sai nake ce mata ina gareji sai take ce mun ka zo yanzu ina makaranta ina neman ka sai nace lafiya sai ta ce mun lafiya kalau ka zo yanzu nan to a furcin bakin ta dai lokacin da muke waya da ita kin gane ba lafiya ba kai kai na duka kai na zo na same ta ina samun ta kallan gargo da ta yi mun kan zauna a kusa da ita a rara ta ta fara yi kin gane idan banda budurwa ta ce tun a lokacin in ba yana hada mata jakuna ba sai ige naki kin gane to ko ina zama take ce mun akwai wani Ibrahim a cikin nan makarantar su naji na kwace masa waya yana cikin tafiya zai zo makaranta na kwace masa waya nace Aisha ni bana kwacen waya sai kin gane sai nake ga mata cewa wallahi Ibrahim ni kuma me na kwata idan na kwaci waya sai na tela miki idan na karbi wani abu sai na tela miki ni yanzu ba abin da nake ni bana kwacen waya ko bana sa kwaci waya ko me kwacen waya ma ni in na gansu sai na ragargaje su ba su hukunci nake sai na hada musu jakwara to ko bayan nan sai ta tubure mu ita kawai irin ma bata yadda nan bakin gani to ko dai sai na gane ta dan sai na tashi na ware na gane ta a gurin na tattila mata da ni bazan iya ku ba kuma na kin gani haka ne to ko sai na yanke hukuncin dan duwan same ki in tela miki saboda kin ga oh ki ce ki na san yaki wata bayani yanda za ta bayani yanzu ka san me za a yi yanzu ina gama karatu na wata ina insha Allah zan je in kira ta a waya tun kanta karo sana kuma me ne sai za ta gaya min sai zan gaya maka a waya okay ba ni da ake ciki dai zan sanar da to ba da mu ba mu zai na nagode nagode bari ne kuma bari ne maka bele zuwa garejin dan tattio da business to Allah ya bada nagode sai an jima ka lafiya yawa baby ka san me ina ga wannan tawa Aisha okay ina gani ka san tana da wani saurayi amma saurayin dan daba ne ina wannan gaya Ibrahim na cikin makarantar mu nan ina gani shi ne kawai saurayi ya tare shi ya kwace mai waya subhanallahi kai amma baby ni ina tunanin ba fa shi ya kwacin nan ba da a ji shi ya kwacin nan shi fa bashi da boye-boye bashi da tsoro ko kadan wallahi zai fada zai ce shi yayi amma tunda bai fada ba innan ina tunanin fa ba shi yayi kwacin nan ba so maybe za ta iya kasancewa hakan tunda kin ga su yan daba idan suka yi abu tunda ba wasu na jin tsoron wani ba za su zo ta ce basti ba ko kuma isu ne za ta ce sai tunda ko ya riga ya san su a gari ba sa tsoron kowa so bibiya batun exam ne eh shine ma da zo na dan shigo aji ma na dan fito na zo na ana ina karatu shine so har na kira ta har so uku ba ta yi fikin fadi to Allah ya sa lafiya amin mun ga le ba ne biyo na abin take in ta gama so baby in ba damuwa da Allah an jima za mu je kira ka ni gidan su Samayya su ba ta da sai
Hello. Hello guy. Wannan gayan ne na gano maka shi. Yanzu haka gashi ne na kusa da ni a cikin makaranta. Kana ina ne? A ba da Allah. Ina nake ga ma to ina jina kan su. Kai sauri da Allah ka ƙara so yanzu saboda jira na ma ake amma saboda kai na tsaya. Okay okay to ga ni nan zuwa. An Allah da yanzu nan nan. Ah to yarinyar fa tana makaranta. Ita ma tana wurin amma ka ƙara so da wuri da Allah. Nan zuwa da Allah gure. Ina godiya. Sai ka ƙara so. Na ji dadin mare. Eh wallahi aje ciki yana ina What is good amin nan nake so ke ka gane na Allah dan ibo kai anka to muje wajen yauwa dole na gode Assalamu alaikum. Yawa laji gashi nan an gama kuma Allah da kai da gyara zaka dan kwana biyu to mu da muke campaign ai motocin ba za su taba zama lafiya ba yau fa muna nan gobe muna can ya za ai motocin ta zauna lafiya kullun a yawo muke kuma kace motocin ba za ta lalace ba Alhaji ku ya hakuri na zan samu ku baki a magana ku dan Allah ba kwa jin tsoro yadda kuke tafiya nan yadda ake sace mutane ni wallahi ko bayan gari zan jefa a cikin mutane nake saboda tsaro Alhaji ni ko dan Allah bari in tambaye ku mana wai me kuke fada wa mutane idan kun je campaign an ce fadan takarar naku idan yaje ba iya cewa mutane komai amma ba ku san kowaye Ahmed Bola Tinubu ba ba ku san shi ba da kun san shi da za ku yi masa campaign ko ina kuka je sai kun masa campaign kuma ya fi kowa dacewa a cikin yan takarar nan Alhaji ta ya zamu san ya cancanta saurara ban ni wannan fagen bara in shato musu in ce kwal uwar daka Ahmed Bola Tinubu ba shi da kabilanci lokacin da yayi gwamnatin jahar Lagos shine gwamna daya tilo wanda ya dubi yan arewa ya ba su manyan mukamai kamar misali da yazo Katsina ya dauki mutum daya ba shi komishina ya je Ilori ya dauko mutum daya ya ba shi komishina sannan a nan jahar Kananka da kake magana a yanzu haka wanda ya ba kansula dan majalisa ne kaga ko ashe shine gwaya daya tilo wanda zai iya da kan Najeriya a zauna lafiya har ga Allah Bola Tinubu baya cikin irin mutanen mani da zan zaba wallahi amma wannan abin da kuka fada kuka ce mutum ne wanda ba shi da kabilanci wallahi sai naga kun wanke shi a zuciyata tas wannan shine irin mijin da uwata Najeriya take so mutumin da duk inda ya shiga kasan nan zaka ga kowa nashi ne babu wani rarrabuwar kai a tare da shi wai shin yaya nagartan kashin sharti ba ai ni zan baka amsa akan wannan na farko ya bada karfi a gefen tsaro idan kuma kana musu abokina kai tattaki ka tafi garin Maiduguri ka tambaya a lokacin da yake gwamna a nawa ma'aikata suke ganin albashin su zai ce maka 25 ko 27 zai ce irin dirim din nan mai fasa waya wato kashin shatima da Ahmed Bola Tinubu irin su Najeriya ke bukata shi ma jannamiji ne domin yayi a jihar Sanagani
ni ganau ne ba wai jiyo ba irin su muke bukata a ce sun zo sun tallafa Najeriya cikin halin da muka shiga wannan sako ne daga Senator Dr. Aliyu Sabi Abdullahi CON Deputy Chief Whip Baratan Bargo tare da hadin gwiwar Project 774 for Tinubu Shatima 2023 da Arewa Youth for Tinubu Shatima 2023 the Northern Traditional Prince Princess Title Holder Forum for Tinubu Shatima 2023.